Amu alaikum salam. Lafiya. Lafiya kalau. Menene wannan? Shinkafa ce da wake da kawo. Iya? Ina kawo yake? Kira min kawo. Kira min kawo. Subhanallahi. Subhanallah. Allah ni da wannan. Ai to ka gane? Yanzu dai ku bari sai na zo tukunna saboda ba na so a ce an hada abin gwagwarmai ta zama guda biyu. Subhanallahi. Sai a yi guda biyu saboda ɗayan sai inda za samu. Subhanallahi. Yawa, okay. Aha. To shikenan. Kawo menene wannan? Shinkafa da taliya da wake mana. A'udhu billahi. Wallahi la ta'akulu shinkafa da taliya. La ta'akulu shinkafa da taliya. Mafi da jaja? Mafi hubza? Mafi shawarma? Mafi laban? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Najeriya sijin. La ta'akulu shinkafa da taliya. La ta'akulu shinkafa da taliya. Allah yana kuma Saudiya. Madugu. Allah ya maida ni Saudiya. Madugu abin da kike so da kai. Nan Najeriya ce. Ka yi haƙuri ka ci wannan abinci irin san muke ci mu. Ba zan ci ba. Ai sai na koma Saudiya. To shikenan. Wallahi Allah ne anti indo ta kware ni. Ta tura ni a jamun kunne. Ai kai na ma shi ba kunne ba. Kai na dan Allah a ni Saudiya. Wallahi kawo la ta'akulu shinkafa da taliya. La ta'akulu. To shikenan. La ta'akulu shinkafa da taliya. La ta'akulu shinkafa da taliya. Kai wa kanka. Ha. Ina ci wannan ma ai sai ya dawo. To shikenan. Ba laban. Shikenan. Ba hubza. Ba da jaja, babu sungul amama. A'udhu billahi. Shinkafa da wake. Najeriya sijin. A sa dan nama. In ba za ka ci ba ka shikenan ka kai. To ba zan ci ba. Allah an ci ta kwaran ta kaji Najeriya. Kai wa kanka. Ka kware ni. Da kai ka can wace ka tsaya ka kiya kai abinda aka. To ai ba kunne ba kaina ma ya laushi. Amai da ni gida. To shikenan. Amai da ni Saudiya. Allah zan ci ba kawu. Kawu. Waye? Ni ne, Madugu ne. To ina zuwa. Kawu an gama abinci ne? An gama abinci kawu? Kaga, mu fa shinkafa da taliya muka da manja muka yi. In zaka ci amigo ma in ba zaka ci ba ka tafi can ka je ka ci da daddare. Kawu amigo za ta shiga haka. Kawu ga maka. Amigo ta kawu za ta shiga a bude. Allah kawu da sauri in wani ke ji kawu. Allahu ta'ala sannin ki taliya a tangaradin da gam kai taliya da mai da yaji. Ai Na Saudiya. Kazan ce ko shawarma? Najeriya mafi da jaja. Dan Saudiya. Almakut. Taliya fa da wake mai da yaji nake ga kana ci. Aiwa kalas. Mafi da jaja, mafi hubza, mafi sungula amama, mafi labal. Wai me mafi ban gane ba ana tambaya ka kada da baka cin taliya baka cin shinkafa sai su kaza suya waye sai yanzu kuma naga kana cin shinkafa wannan kace lamari ta baci ba baci ne ba dan Saudiya lamari ya wace shi ma na ci wannan yana toshe min kofin hanji